Allah ɗadiran wa marida. Bawan Allah dakata, kai wannan irin mahaukaci ne. Ta ya za a yi ni da na ce za ni Maiduguri, ita da ta ce za ta je Sokoto ka ce ga baki ɗaya mu hau mota guda ɗaya. Mun raba hanya fa kenan. Ba Maiduguri za ka ba? Ƙwarai. Motar nan za ta. Hajiya. Amma ranka yi daɗe ni da shuwa za a fara saukewa. Ai ba ki san oga ba ne, oga yana zuwa ya kai kowa. Mun yi fa haka da haka hannun riga. Kai. Na kaga, ni fa ban gane wannan abin ba bawan Allah. Kai, baka san waye oga ba. Oga baban almara kenan. Almara? Motar baban almara za mu hau? Na gane bawan Allah, duk ba wannan ba. Na lura wannan hawa motar nan sai mutum ya yi alwala fara laluban buta. Saboda wannan motar ba yanda za in hauta ban yi alwala ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka dai. Yawwa. Da Allah motar kogi nake nema. Kogi za ka? Bismillah ka samu. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ban Allah Taraba za ni Jalingo. Allah sarki kai ma ka samu za mu je har Taraba cikin Jalingo garin nan da fara Allahu akbar. Amma to bawan Allah wancan da na ji ya ce kogi za shi me ya da hanyar jirgi da mota. Ni fa Taraba na ce ma za ni. To, ka ji dan aljanna. Bawan Allah ka taba ganin almara? Almara. Kware kuwa. A motar za mu ga almara. Kware baka san waye ogana ba. To oga ina gaya maka kaf cikin tasha shi kadai ake cewa shaf shuta. Shi kadai ne zai dau mota ya kai ka gabar kudu da arewa har da kusurwa. Shi kadai ne mai hada wannan dama bura kuma ya je kai. A cewa za ka karkashin gada zai je dan nan. Yanzu abin da zai faru. Bara in je in kamo ruwa in dawo. Sai in nuna maka kalar ta mu almarar. Ina zuwa. Lallai fa almara. Kaji fa yana magana sha suta karfe idan na maka karkashin gada. Ina za ka ne? Ni fa na fasa hawa. A da ina za ka raka? Maiduguri za ni. Maiduguri nan kenan fa. Kwarai kuwa. To Allah ina za ki je? Sokoto. Sokoto nan kenan fa. Ba Allah ina zuwa? Ni Taraba na nufa. Taraba Jalingo. Kuma ni da za ni kogi. Me ya hada ma mota daya? To, gabas arewa kudu da yamma aka haɗo mu a nan gurin. Nan zan yi fa. Kuma anya direban nan mai hankali ne kuwa? Yanda aka yi fa mahaukaci ne fa. Ni tsoron hawa motar nake ina jin ma miƙe. Kaga ku tsaya dai mu ga ya dawo shi mu ga iya gudu ruwan sa ba ya ce za mu ga almara ma. Mu jira shi ya dawo. Mu jira shi. Bari dai rike jakata a hannu ko da zan ga almara sai in ganta a kusa. A to. Amma dai gaskiya Kin gane haka. Inde magana ce ta wannan. Ba Allah. A'a. Ba Allah. ya nan kuma. Dan dana. Ba Allah. Ya zo ka Wannan dina ka wani kyafe. to kuma sai ka nemi ka karya ni. Da Allah ba na ba Allah. Kai ma tafiya za ka yi ne? Ne ka ga neman ruwa da mai tafiya? To ai daga an tara mu kashi daban-daban. Allah ya sa ba wajen Nijar za ka yi ba. Ni mai haɗa da Nijar kai na za ka je. Ni nan kogi zan yi. Kogi? Wannan kuma Maiduguri. Waccan Sokoto. Waccan shi kuma Tarabe. Kuma duk kuka tara nan. A mota ɗaya ni ne mamaki ai. Lallai an yi taron tsintsiya ba shara. Wannan mota I am the driver. To. Mota ta ce. To kai ka haɗa wannan gurbin kenan. Ni zan haɗa maka wannan mota. Duk kai Kano ba ta bari. Ni dai haka ne. Kwandon sanka ne ya shaye-shaye. Ba ta wuce Kano. Wannan ba na wuce Kano. To kwandon sanka ne ya tara Ya na bintiku. Nan mun jabar. Kwandon sanka ne ya tara mu har magana yake kai sunan ka walƙiya. To ya wanda ku Ya ba shan shuta. To wallahi wanda ku yi. A hedi yasa tuntuna na ji ina so in yi alwala. A heda tunu mun hau hede mu je mu ba mai. Wallahi ga hirwan ku je kamar masu hankali. Da hankalin namu. To kaga idan za ku nemi mota ga tasha nan ku nemi mota. In ba ku zuwa tasha kuma ku zauna nan ku ta shira. Kaga mu je tashan nan. Bari mu. Yanzu kai duk nan baka da hankali. Mu je kaga da Allah mu je dare mu ne yake. Mai hankali. A haka Wallahi Allah. amma A gidan ku kai ne mai hankali. Wallahi. direba da Allah a nema yaran da magani. Kai ma ka nemi A magani. nema yaran da magani. Kai ma ka nemi magani. Na fuskanci da direban da kwandasta duk tafiyar su daya. Wannan mai zubin coca cola ka ji shi ike kallo na ike ce wai zubin guda. Kin san sai hakuri. Yanzu lokaci yayi sai kiga mutum a riga tsarki zaton mai hankali ne amma mai larura ne. A ce zo. Wato ina kallon ki. Zai nake kama an zuba min yan mutala mota biyu a gabana ina kallo. Allah? Allah wallahi. Wato kin ga lodin din da muka je wancan satin ba wuta. Wannan wanda za mu je kamata yayi mu samu mai dan sanyi. Sai mu je. Bari kullum motar nan fa kamar iya hannun yaron nan ba. A'a. Oga. Wai ina mutum biyun da na tafi na bari. Kai. Kaga abin da kake mun ba fa na so.
To amma ga fi sabilillahi kai kace ban da na barin fasinja fa yana kubucewa kowanne iri ne a tare shi. Idan na sallame su mahaukaci ne kai. Za ka tara fasinja, ka tara na Kogi, na Taraba da Sokoto, har da Maiduguri. To ga da ka bani labarin kai jikan aljanar sarauniya aljanar Ingila ne. Auto na gane ka. Yar kura za ka yi mun kenan. Allah baka hakuri. Yar kura za ka yi mun. Allah baka hakuri. To yau an tashi daga aiki. Ka tafi gida, na sallame ka, ka bar mu kullum mota ta. Yau ni da ya ce yau ga alkura yau. Ce ogan ya nemo yau. Ilaha illallah. Fauziya. Ka san ta ne? Kana sani ma ko oga. Yaya ta ce. To dama Allah ya ce maka. Ba abin da ya faru. Da ke dama da ta zo na faɗa mata na ce ta bi Allah ta bi manzon Allah. Kaɗaita Allah shine tauhidi. To kaga a Fauziya jiya da daddare na duba da kake ban ga maganin nan ba ya kare. Kuma baki je kin karɓo wani ba me kike yi a nan da baki je kin karɓo wani ba kuma bayan kin san kullum sai kin sha maganin nan. Umaru Uga. Maganin me wannan da ake sha kudin bata je ta karɓa ba. Kware kuwa maganin cutar nan da ga kan mutum yayi haka cikin nan yayi haka wuya ne tsilit. Lahira salamu alaikum kenan. Kware kuwa. Lahira salamu alaikum sai da ita da wani. A'a, oga, ka ce mu kuma baka komai ba kuma na ga yasu kuwa kake. Kuma ka saboda tsirin da ce baka ga yamma sai da ai zaka. Wai kana nufin kenan Allah ya tsine miki albarka har baban ku Allah ya tsine masa albarka. Ba yake hana ni bai Allah. Ko na rahin adalci ba yake ce mun a'a. Magana. Kai ma Allah ya tsine albarka. Ai kai ka gani kace kana so. Ayo.